السلام علينا وعلى عباد الله صالحين صالحين. رحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, shida ne ko? Mana shida ga watan Jumadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, na da shekara 1443, wanda ya dace da 11 ga watan 12 miladiya 2021. Ci gaba da karatun littafin mu Sharhul Kaba'ir na Sheikh Muhammad Salu Usaimin rahimahumullahu ta'ala, wanda yawa littafin Al-Kaba'ir na Imam Zahabi, Allah ya ji kansu da rahama. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karanta daidai da aiki daidai da fasara daidai. Za mu tashi a shafi na 15 ne ko? Inda ya ce wa ƙala sallallahu alaihi wasallam iyyakum wa shirkul asghar, haka ne? Shi ne hadisi na 7. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce iyyakum wa shirkul asghar, ina ja muku kunne na gargadinku da karaman shirka. Kalu ya rasulullahi, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa mai shirkul asghar, me ne karamin shirka? Kala, sai annabi ya ce arriya'u, yi dan wani. Ya kulu Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki zai ce yawma yujazil abdu, ko yawma yujazil ibadu bi a'malihim, ranan da za a sakanta wa bayi da ayyukansu. Izhabu ila alladhina kuntum tura'unahum, ku tafi zuwa ga wa'anda kuke yi dan su gani. Bi a'malikum, da ayyukanku, fid duniya, a gidan duniya. Fanzuru, ku kuma saurara. Hal tajiduna indahum jazaa, shin za ku samu sakamako a wajensu? Wannan hadisi shi ne hadisi na 8. Malai ya ce isnadinsa isnadi ne mai kyau, wanda Imam Ahmad ya fito da shi a cikin littafinsa sunan Musnad na Imam Ahmad. Haka Albani ya ce wannan isnadi ne mai kyau, ingantacce, da haka hadisi ya inganta. Wannan hadisi ya nuna mana cewa a ranar alkiyama, waɗanda suke yin bauta don wani, Allah zai ce su tafi zuwa ga waɗanda suke bautan saboda su, su sakanta musu da ayyukansu. Ko ba haka ba ne? Za a yi abin da ake cewa a wannan kura da cin bugu gardi, kuma da kwace kuɗi, kun ga ba zai yi ba ko? Bai yiwuwa wanda ka yi wa bauta daban, wanda kuma kake so ya baka ladan bautan daban, bai yiwuwa ai. Wanda ka yi wa aiki daban, wanda kake so ya baka ladan aiki daban, bai yiwuwa. Dole wanda ka yi wa aiki shi ne zai baka ladan aikin da kai, don shi kaiwa. Don haka Allah zai ce tun da ka yi bautan ne ka haɗa shi da wani, to ya wuce nan. Bari mu je hadisi na 8. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce ya kulu Allahu, Allah maɗaukin sarki zai ce, hadisi kudisi kenan, man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki. Wannan amalan ya kunshi dukkan wani aiki da ke alaƙa da addini, kowane iri ne. Indai ana kiran wannan abin aiki a cikin addini, to ya kumsa. Don malamai suna cewa an-nikratu fi siyaqil kalim tafidul umum, idan ka samu nikira
ya zo a tsarin magana na nuna cewa to wannan nikira din ya kunshi wannan jinsin abun ko wannan abun gaba daya an gane ko kamar wancan hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda akan game da ainihin maganar bid'a man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun man amila amalan kun ga amalan din ya zo ai a matsayin nikiratan ne to duk abin da ya zo a irin wannan tsari to ana an a matsayin umumi ne ya game jam'i ne ya game dukkan wani aiki daga dukkan wani aiki dake da alaka da addini to wannan ainihin ma'ana magana ya shafe shi Allah zai ce ga wanda suka aikata wani aiki asharaka ma ifihi gairi kuma suka hada ni da wani a cikin sa wanda ba ni ba suka hada ni a cikin sa da wanda ba ni ba ka hada Allah a cikin bautan da ake wa Allah da wani wanda ba Allah ba a cikin bautan da ake wa Allah fa huwa lillazi ashraka Allah ya ce to ya bar shi ga wanda aka yi shirkan da shi wa ana minhu bari'un kuma ni na baranta da wannan da ya shirka din an gane maganar ko wanda ka hada shi da Allah kake ganin har matsayin shi ya kai ka hada shi da Allah a wajen abin da ya shafi Allah kadai ake wa to Allah ya ce shi bai tarayya da wani Allah ya wuce tarayya da wani da aka wancan da kai mai bautan ka hada shi da Allah Allah ya ce to ya yafe nashi ya bar mai ya bar mai kuma ni na barranta daga shi da kuma kai da kai mai dukkan kuma ana na barranta da ku ba na bukatar aikin ku je can ku karata wayannan hadisai guda biyu ɗan uwa mutum ko ba a gaya mai bayanin shi ba ai ya san ƙarshen bayanin ko kaje kayi aiki wa wani Allah ranar alkiyama da kowa ke neman ceton Allah Allah ya ce da kai ka je ka ainihin yayi kaza kai kaza game da ainihin wannan abin kaga ai Allah dai ya sauke hadisi na tara wa qala sallallahu alaihi wasallam man samma asamma Allahu bihi wa man ra'a Allahu bihi manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya jiyar to Allah zai jiyar masa haka duk wanda yayi dan a gani to Allah zai ganin masa zai sa a gani din wana wanda yayi wani aiki ba a sani ba ya fada dan a san yayi to shikenan Allah zai sa a san yayi din an gama ai ko tun da mana so a san an yi ne to an fada wannan ba shine abubuwan da ake yi ba shine kullum muke cikin tsomomuwa a tsakanin mu an gane ko shi yasa kullum muke shiga wani irin tsari waɗanda muke fama a yanayin rayuwa kullum ba ma yin abu a bisa tsarin da ya dace Allah sauki haka duk wanda ya dan a gani a faɗa Allah ce to dama sa a gani a faɗa wanda shine riya hadisi na 10 wani abi hurairah radiyallahu anhu an karɓo daga abu hurairah Allah ya ƙara masa yadda annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala lalle manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yace rubba sa'imun su dewa da aka samu mai azumi laysa lahu min sawmihi bai da wani abu da yake da shi game da azumin sa da yayi illa lju'a sai yunwa wala kasha da kishin ruwa Allah ya raba mu da irin wannan wannan shine ake cewa aikin baban giwa wannan shine aikin baban giwa Allah sauki ka uni tun bayan sallan ba fitowar alfijir ka una ha fado rana baka ci abinci ba amma aikin banza kai baka da lada Allah ya ce yunwan banza ka sha da kishin ruwa wa rubba qa'imun laysa lahu min qiyamihi illa sahar ai annahu idza lam takus salatu as-sawmu li wajhi Allah ta'ala fala sawaba lahu Annabi ya ce ta yi mafi yawa daga cikin masu tsayewan dare bai da wani lada na tsayewan darensa face kawai wahalar da ya sha na ma'ana zaman daren sahar wahalar da ya sha na zaman daren kawai ba wani sakamako shi da wahalar ce ya ne abin da ake nufi da as-sahar annahu idza lam takun salah
yace shi idan ya kasance sallan da yayi wa saum da azumin wajen lahi ta'ala ba dan Allah madaukin sarki ba wala sawaba lahu to be da lada yayi aikin banza kenan to kaga wannan hadisi wannan hadisin shi zai nuna mana bayanin wancan hadisin na baya kana azumi baka azumi wai sai ka fada cewa kana azumi ba a sani ba sai ka fada kana azumi dan a sani cikin dare kai sallan dare babu wanda ya sani amma sai ka fada kai mai sallan dare ne wannan shine jiyarwa din an gane ko shi kuma riyai da ma abu ne wanda ga wani ne yana kallon ka kana yi shi kuma wannan a'a ba wanda ya san ma kila matarka ma bata san kai ba amma sai ka dinga yin wayansu alamu dan daga amma magana ka ce ai kaza kaza ne ka bada labari ana sa masu irin wannan ko sai da azima an je tahajjud wallahi aje muna ba san fara tahajjud bane wai dai nuna mu duna shi mai zuwa tahajjud ne kayan aikin banza kuma wanda yayi baccin sa ya more billahi lazim wanda ya bacci shi ya more kayan aikin banza aiwan kawai kai da wahala ba wani sakamako Allah sauki shi yasa a kullun a rayuwa idan har baka gina zuciyarka akan yin abu saboda Allah ba ka gina ne akan yabo da bakinka kullun baki ne wanda shi kullun bai da aiki wani komai sai ya fada ka san baki wani bai da sirri duk inda duk abin da ya samu sai ya fada da a sai yana samu duk wanda ya alaka da shi sai ya fada ai wani ma ai kaza ya kowa an gane ko kowa sai ya san cewa da aka shi bai iya abin da ake cewa ba dan abinci aka yi ciki ba kadai to shi ba haka bane shi iya abinci yake dorawa a cikin banda shi bai sa komai da haka duk maganar da ya zo ba zai iya buyewa sai ya fada da haka duk sirrinsa kowa ya sani wannan mummunan ɗabi'a ne Allah ya sauki wannan shi ke nuna mana cewa da haka idan mutum ya zo yi wani ibada da ainihin ya kama sallah cikin dare ya gare ya dinga fada to da shi da wanda bai da rashin baccin duk matsayin shi daya a wajensa da ma baccin sa yayi yasa annabi ya ce ba abin da ya illa sahar ma'ana ya wahala kuma ga rashin bacci abin da ya bai da lada sannan ga bacci bai ba da baccin yayi ma ya san ya ci moriyan abu daya Allah ya sauki kamarawa anhu kamar da aka rawaito daga gare shi ma'ana shi dai Abu Huraira annahu qala wa insu abubuwa na ta'aliki da aka yi karkashin hadisin so da yawa ina wucewa saboda kamar ba bukatan karanta su ko dan na ga wa'insu abubuwan tun takariji ne da sauki kusan abin da aka faɗa din sai a samu kusan mun faɗe shi a sharhi ko malam zai faɗe shi ko kusan faɗa ma'anansa da aka yi ga ba bukatan sai mun karanta shi an gane ko kuma akwai bukata to sai mu dinga abi annahu qala yace mislul ladhi ya'malu lirriya misali wanda yake aiki dan a gani ayaba wasum'atu da wanda yake ya aiki kuma ya jiyar kamar salil ladhi yamla'u kaisahu hasa kamar mutumin da ya cika dan jakan shi ne da duwatsu alkais shine dan jaka da ake dinka da tsumma jaka ne da ake zuba kuɗi ko mutum ya dan aje wani abu da ake dinka da yadi haka shi ake ce ma kais lalita ko a ce lalita kun san to ai in muka ce lalita kamar shi ma wani abu shi da haka da yadin ake dinka amma shi lalita so da yawa ya fi alaka da ana sa shi ne ai a kugu ko a daure yawa shi kuma wannan dan jaka ne ake iya ratayawa gashi nan ana gani an gane duk zai dauka da lalita yawa an tsuke bakinsa mutum ya rata ya kuma kudin giyar ratayawa to wannan duk da kuma lalitar duk zai dauki wannan manan kais to da haka sai ya zuba akuwa a ciki su maye da kullus suka sai ya shiga kasuwa li yashtari bihi dan ya sayayya da wannan abin da ke cikin jakan nasa fa iza fatahu uddamul bai'u to da ya zo gaban masu yan kasuwan shi mai kayan da ya buɗe wannan jaka fa iza huwa alhasa sai ga wayannan tsakuwan ne a ciki wa daraba bihi wajahu ko sai jefe shi da fuska da wannan jakan
wala manfa'ata lahu fi kaisihi dan babu wani abin amfani a cikin jakan nasa ko akwai suwa maqalatin nas lahu face maganganun mutane ba wani amfani da jakan nan ke da shi face maganganun mutane da zai jawo kawai a dinga cewa da shi ma amla kaisahu wala yu'ta bihi shay'an ma'ana babu abin da ya cika kamar na tsallake ko ma amla kaisahu wala yu'ta bihi haka ne ko ba abin da ya cika wannan jaka nashi da shi ko babu abin da za iya bashi sakamakon abin da ke cikin jakan to duwatsu ne wa zai karba dutse bashi mai amfani wa kadhalika alladhi ya'malu riya to yace wannan issa dan ba hadisi bai kan da mu ji a gaba wannan issa ne asar ne yace to haka nan misalin wanda yake riya kamar misalin wannan mutum ne da ya irin wannan wautar an gane ko mutumin da zai je kasuwa sayan kasa ya dauke da kaya zuba tsakuwa ya je sa mai kaya bi amai da kan yace ina son kaza mai kayan ya bude ya ga duk tsakuwa ne a ciki kaga ya gama haukaci ko ai sai jefe shi da jakan shi a fuska jakan na da wani fa'ida ne bai da shi bai da wani fa'ida fa'idan da ke cikin jakan ɗaya ne shine mutane da suka ga wannan abun a dinga fada a wane kawo ya zo kalli dalla kalli wane ya zo sai ko kalli wani da Allah ya zo sayan kaya amma cika jakan shi da duwatsu wannan cewa tayi mahaukaci ne wannan abubuwan shine kawai amfani da jakan ya bayar amma asalin abun da ake zubawa a jakan amfanin da jakan ya bayar kenan shi bane shine kuɗi kuɗi ake zubawa ka bada kuɗin a baka wani abu mai amfani to ka sa duwatsuwa zai karɓa baka abu mai amfani yanda ka san wannan abun ya faru da wannan mutumin malai ya ce haka nan wanda ya aikata aiki dan wani ya gani ya faɗa shine riya ko ya aikata aiki ya jiyar dan a san yayi fa laysa lahu min amalihi suwa maqalatin nas to bai da wani abu game da aikin da ya face maganganun mutane wala sawaba lahu fil akhirati bai da lada ko nasisin kwabo a lahira qala Allahu ta'ala Allah madaukin sarki yace wa qadimna ila ma amilu sai magabatar musu da abin da suka aikata min amalin na ayyuka faja'alnahu sai mu sanya shi ya zama haba'an kura mansura wanda aka sheke shi aka watsa shi ya'ani al a'malu allati amaluha yana nufin ayyukan da suka aikata su li ghairi wajhillahi ta'ala ba dan neman yaddan wani Allah madaukin sarki ba haka muke ba yanzu ya ga mutum bayan abu sai a fada ai za a fada yake ayyuka yanzu he yan kadan ne suke abu da komai wani ma wallahi in yi abu in ba an fada ba to ya daina yi na kai idan kana so ka samu kuɗi to sai kai launching kaga duk malaman yanzu mai littafin nan yayi launching ne amma haka irin ilimin da yake ciki sai mun shiga ciki mun fara san irin ilimin da ke cikin nan ba lancin ne ba amma yanzu wani malami sai je kwafo in su littattafai kwafo ya zo mai da shi littafi wai sai an yi lancin na wa'in sai kwafo ba wai tsantsan iliminsa ba ne na wa'in su ne kwafo amma sai an yi lancin saboda ya samu kuɗi wannan kuwa akwai ikilasi a ciki isa ga albarkan da ke cikin irin wannan littattafai ba ba irin littattafan malaminmu na yau babu wannan albarkan babu saboda abubuwa da dama na riya ya shiga ciki komai kana so a san kana yi kalli irin su Ibnu Taymiya a kurkuku ya rubuta fatawansa mujalladi kusan nawa ne banda wasu littattafai kalli irin su Ibnu Qayyim aikin haji ya zufa da ya umara ya ga kai to ka bilo ci aikin haji akwai dan lokuta ya dan zo da wuri dan zai zo na kafa zai zo sai Allah ya taimake shi wani bawan Allah zai zo ya dauko shi akan dabba raƙumi ko kuma akan doki suka taho da haka ya samu isowa garin Makka da wuri da haka ya dan yi aikin umaran sa ya tsaya ga dan wannan lokacin da ya wuce zai rage kafin ya fara aikin haji akwai dan rata akwai an kwanaki kawai sai ya rubuta Zadul Ma'arifi hadiya kairul ibad mujalladi nawa kusan wani mujalladi biyu wani hudu wani shida
da ka rubuta fa ba wai na a kai zo na kai na ta rubutu kai yanzu ko wani bayani da kake ce ka rubuta ba baka aiki ba kaje ka kalli zadul ma'arif ka ga abubuwan da ke ciki a ciki na ilimi da ibnu qayyim ya rubuta wannan fa almajani ibnu taymiya ne dan shi bai bar kurkuku ba tare suka zama kurkuku a kurkuku dan neman ilimi wajen ibnu taymiya har sai da ibnu taymiya bar duniya ye karanta mudaruku saliki da ibnu qayyim din don su da tattafan sa kaga ilimin da yake cike amma wa kaga yalancin a cikin su salone kawai neman kuɗi kuma duk wani abin da wani malami zai rubuta a yau na littafi an riga an rubuta shi ba abin da zai rubuta bako duk abin da zai rubuta an riga an rubuta ba wani abu bako shi ma na wani zai kwako to me sai an zo an yi wani lancin kamar shi ne asalin mai littafin abin da malamai suke shi ne dawo mana da nesa kusa wayansu littattafan suna nesa da mu illa nau'in larabcin da ke ciki ire-iren mu ɗalibai masu talibai zai mana wahala to su tun Allah ya sa su yi karatun nan suna da za su iya sarrafa larabcin su sassauta shi wanda mu in muka zo ire-iren mu wajen karanta ba damu wahala wajen ajiye dictionary a gefe kana yanzu wannan karatun da muke a ce ga dictionary a gefe na nago na kalma sai an ajiye sai na binciko sannan mu ci gaba ko kuma na je research to ai research din ma zai wahala din na karanta shafi ɗaya zuwa shafi biyu zuwa duk shafi ɗaya na dinga kalmomi na dinga duba dictionary kaga ai research din ba za a je ko ina ba ai to sai su sassauta mana larabcin wannan shine aikin da malamai suke ba wai dan abun da suka rubuta wani bai rubutu a kai bane an gane ko ko kuma wani tsarin da wani biya da wahala sai a ai wani tsari da zai taimaka maka wannan dai salo-salo daban-daban shine ake kawai yanzu ba da wani abu ba ya'ni al-a'malu allati amaluha li ghayri wajhi Allah ta'ala abtsalana sawabaha maka bara ma bata ayyukan su waja'alnaha kalhaba al-mansul maka sanya shi kaman kura ne wanda aka watsa wa huwal gubaru allazi yara fi sha'i shams shine kura wanda ake gani a hasken rana idan da ake hazan da kana ganin kura ne barki tashi ya zama kaman hazo ko to haka za a mai da ainihin aikin ka huhun ma hu kenan so eh yawa eh to da bai da amfani wannan shine babban illan Allah sauki to za mu je sharhi wannan nace mana ba hadisi bane kamar da gashi mallaka ya kawo anan ko yace qultu nace na sha daya kenan fa yace hadha laysa bi hadisin walizalika qala fi zawajir qala ba'dul hukama qala ba'dul hukama fa zakaruhu a fa zakarahu yace wannan ba hadisi bane alaikum salam aina a mun ba mu kai wajen ba ai yanzu muna magana kan wannan na 11 da muka karanta yanzu ne ko number da aka yi a wajen shine yace ba hadisi bane saboda haka ma cikin littafin az-zawajir mujalladi na 1 shafi na 75 aka ce wa'ansu masu hikima sun ce kun ji ko qala ba'dul hukama wa'ansu masu hikima sun ce ko wa'ansu bangare na masu hikima sun ce kun ga ashe magana ne na masu hikima kamar wancan da yake cewa Bukhari ya cikin al-adabul mufarad da yake cewa ahabib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma wa abagid bagidaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma kun ga ba hadisi bane amma suna kamar Ahmadul Hashimi ya kawo cikin muktaral hadisin nabawiya ya kawo shi a matsayin hadisi amma ba hadisi bane magana ne na masu hikima an gane ko musamman ban manta malamai suna cewa kamar Al-Hasan Al-Basri mutum ne wanda Allah ya hore mai irin wannan na hikima an kaje wannan magana ka kai ka dauka hadisin annabi ne amma magana ne na masu hikima to nan ma magana ne na hikima ne nan ba hadisi bane kai da jin yanayin labarin da ba da misalin ai ka san annabi ba zai magana irin wannan ba ai eh wani hikima ne wai ana so a nuna maka asalin illar riya to shi ne masu hikima suka bada wannan isa suka kamanta ma dan ma'anar ta fito maka a fili ka san illan da yake jawowa
idan har mutun zai je kasuwa da jikan kudi amma duwatsu ne a ciki bai masa amfani ba haka wanda ya aiki yariya ba zai masa amfani ba an gane ko wannan shine kawai qala shaykh bin usaymin rahimahullahu ta'ala ar-riya'u sharhi kenan ko babban malami shaykh muhammad salih usaymin rahimahullahu ta'ala yace abinda ake ce mariya kasa mun koma sharhi kenan مصدر راء يرائي اي عمل عملا اي عمل عملا ليرى الناس اي مصدري ني مببغا ني مببغان كلمه ني نراء ده غني يرائي yana gani راء يا غني يرائي yana gani ان غاني كو اي عمل عملا اي يا ايكتا وانا ايكي ليرى الناس دان متاني سو ganshi waye qalu su ce da shi mara'at ma'ana dan a gani kama yuqalu kama da ke cewa jahada jihadan wa mujahadatan jahada yayi kokari ko jihadi jahadan wani irin kokari wa mujahadatan da kokari mujahadatan shine asalin kalman masdari kenan waye da kullu fi zalika man amila amalun kuma karkashin haka zai shiga wanda dai aka ta wani aiki Les ma'uhun nas dan ya jiyar da mutane cewa yana yi wai qalahu muslimin a ce da shi mai jiyarwa ma'ana mutum ne wanda duk abin da ya sai ya fada to shi ma wannan iya sakamakon ladansa kenan wa fil hadisi ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man ra'a ra'a Allahu bihi daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yayi aiki dan a gani to Allah zai sa a gani din ya zama shine ladan sa wa man samma asma Allah bi yaka wanda ya jiyar Allah zai jiyar da shi war riya'u khuluqun zamim ita dai riya dabi'a ce abazarga ma'ana wacce ake zarganta ga duk wanda yayi wa huwa min sifatil munafiqin na cikin siffofin munafikai ita riya qallahu ta'ala Allah madaukin sarki yace wa iza qamu ila salati qamu kusala in sun tashi dan yin sallah suna tashi ne cikin kasala da rauni yura'una nasa duk da haka din ma suna ne dan mutane su gani su fada wala yadhkuruna Allah illa qalila ba sa iya ambatan Allah sai dan kadan an gane ko ba sa iya zikiri sai mutum ya zo ta takama shi ahli sunna ne kaza wannan fahim malamai wasu ta san babban malami amma bai da lokacin zikiri saboda abubuwa kila yana dan zaman da ake ai zikirin safin madaicen nan dan zikirin da ake ban sallan farillan nan za a samu bai tsayawa cikakken asalin zikirin saboda abubuwa ana gama ta yana sallah da ba kiran shi ake a waya ka san wani ma zai kira ka bai san wani lokaci ya kamata ya kira ka ba ko lokaci shi kawai daga abu ya zo mai zuciya na bukata ba ko sai ya raka ma kira ba ruwan shi bai lura ce a karfe nawa ne yanzu a ko abu kaza wani kuma baka dauka ba to shikene ya kulla da kai daga nan ma in ya dinga yada kai na baza ka yace hawa wannan mai uban girman kan ya mai kan bai san me yasa baka dauka ba wani uzuri yake cikin ba ruwan sa shi ko bukatun sa ne ta so a biya masa a lokaci shi bai san uzurin ka ba Allah ya sa mu dace duk wannan dabi'a ce da duk sai mun dawo mun gyara dole ne wata ran ibnu qayyim jawziya in ban manta ba ya zo gidan ibnu taymiya to bayan sallan asuba kenan to bai fito da wuri ba aka dauki kusan lokaci kusan kaman 11 ko 12 ma na rana ko kusan 11 sannan sai fito sai ibnu qayyim ce akar makalla ai na dauka na ga wuce to yace to ai dole mu tsaya mu dan yi wannan alkadin ai wannan alkadin shine kariyan mu amma dan kan dalibin ilimi ko malami wannan shine kariyanka musamman halin da ake ciki a yau me yasa yau kaga malamai kowa ba kowa ke so ya bude baki ya fada abubuwa ba kuma gashi ana kallon abun iri da muzu wani yana tsoro kare fada na zo a yaye shi to inda ko wannan alkadin da addu'o'in wannan tsoron ba zai same shi ba irin wannan abin da bai kamata ya tsora ta kau kana matsayin namiji musulmi wanda kace ka yi imani da Allah da manzansa dan abin da bai ta kara kada ba sai firgita ka yanzu tsakanin da Allah a zo a ce a kasar nan a ce an matafiya an kashe mutum 40 an banka musu wuta
mata da ciki wuta ya kama ta cikin ya fashe dan da ke ciki ya fito wa shegari kuma shugaban kasa je jahar Lagos dan kaddamar da wani littafi da wani ya rubuta a kasan nan fa wani irin tayan zaka yi wani tayan zaka yi kai me zaka fasara wannan abu in kana so kai adalci tsakaninka da Allah a tunaninka a hankalci matsanka ne hankali aka kawo wannan abun a gabanka aka ce kai hukunci me zaka ce tsakanin kwana cikin satin nan ina ga yau ma ana kan taro akwai taro da ake na musulman duniya a Turkiya cikin satin nan zuwa jiya zuwa ban san ko an gama jiya ko har yau ana yi ba ko labarin maganan kaji to da wani taro ne aka gayyace shi wanda ba nan ba da ya je kai shi fa taro ko na ɗan luwaɗi ne aka gayyace shi zai je shi kawai a gayyace shi taro kowane iri ne taron da ya kamata ya tura wani taro aka gayyata Saudiya da ya shafi wani abu na addini Sheikh Fantame tura bai je ba saboda ya shafi addini bai je ba amma ka gaya min taro nawa ne tura wani shi bai je ba yanzu ko zuwa Dubai na wannan taron abubuwan na Dubai na waye na waye yanzu Buhari kamata ce ya je Dubai ita da wace ce Dubai Mejo Al-Mustafa Allah masa rahama ba dan ya mutu ba ina ji ana hira da shi a wani gidan TV tambarin Hausa kusan irin misalin 11 na dare ana hira da shi wallahi kaji abubuwan da yake faɗa abin tsoro akwai abin da ce ba zai ma iya bayyanawa ba dan matsala na tsaro amma wallahi wani abin da faɗa ce HAK in ka ga inda yake ba da labarin Najeriya kai akwai wanda ya san Najeriya irinsa kuwa wallahi ya san kai da jin abin ka san gaskiyar magana kenan kuma yana faɗa ne a matsayin ya san abin ba wai jita-jita ba dan Yobe ne kowa sani da yake ba da labarin Yobe da yake ba da labarin Sambisa in ka ji inda yake fasa dajin Sambisa yake bayani a Sambisa kai ka ce ga Sambisa kana kallonsa ya ce wani ziri daga ainihin Kamaru ya zo har Sambisa ya ainihin wani ɗan ziri ne ya ce wallahi duken da ke wannan zirin duken da ke wannan wajen ya ce wallahi sai an gina Dubai kusan so biyar ne ko so nawa ko so goma ne ya ce a Najeriya da ke Dubai ɗin nan duken da ke wajen sai ya gina Dubai so goma a nan Najeriya iya wannan zirin kawai ya ce kuma shi ya faɗa Al-Mustafa in akwai wanda yake ja ya zo su tattauna ya ce kowa san wannan yasa Faransa ta dage take ƙara haddasa matsalan Boko Haram tana satan wannan dukiyar kuma gwamnati ta sani kwanan wani bidiyo ke yawo yan bandits din nan ba kwallo yan ke saukowa da makamai da abin nan ana basu ba ga bidiyo din na yawo a wayoyin mutane ai a bace ya faɗa gaskiya Allah ya ji kanshi da rahama ya ce duk wani matsala a gwamnatance da ya kai awa 24 ba a gama shi ba da hannun gwamnati kuma wannan shine gaskiyar magana gwamnati ne ke wannan abin da aka babu ran da zai kare tun jami'an tsaro ke ɗaukar makamai suna bawa yan ta'adda su je su yi ta'addanci yanda ka gira su raba kuɗin da aka samu haka za a raba a bawa bindigan mai bindigan za a ba kenan su suke basu da kayan sojoji da yan sanda da waye su suke basu yaushe za a wannan faɗin zai ƙare an ga muka sojan Najeriya wasa ne inda aikin ake so a yi waɗannan kuma yan ta'adda guda nawa suke Allah sauki kuma kowa ya yi shiru har malamanmu wai sai yanzu da aka yi maganar makai wai za a cire tallafin mai ana tunanin abin halin da ake ciki abin da zai biyo wai shi ne aka fara surutu kaya ya ce an makara ai tuntun da ake abubuwa ba za a yi magana ba ai maganar shi ne ƙaunar da soyayya yau idan aka ci gaba a ƙasar mu maka ci gaba Buhari ba shi kaɗai in ko ƙasar ta lalace ta dagule mu ne mu maka faɗi ba shi kaɗai ba in za a zagi mu za a zaga din da kaje dan arewa kai za da matsalan Boko Haram ya zo su kaɗa ke zagi mutanen Maiduguri duk dan arewa sai an zaga ce mai Boko Haram ko ba kake ce mana a garin nan ba aka shiga mota ce muka Boko Haram a wannan lokacin a Maiduguri kake kai barbare ne kai dan wannan yankin ne amma me saboda addini yanki ya hada ku addini ya hada ku da bi wani al'ada wani abu ba sun hada ku kuna yan arewa daka duk abin da Buhari ya samu a mulkin nan kakka dauka na wani mutum ne in gaba ya ci mu muka ci gaba dan goba bai daga mana ya tsamana da abin fada in murgaza kasan yayi
gobe ba mu da abun fada ko da za a fada akan mu ba mu tsala ne mutum ɗaya ba da ka wanda zai fito ya fada cewa wannan kaza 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 yaushe za a ce mutanen Arewa da ake ta maimaita cewa babu zanga zanga a musulunci amma je sai da aka yi ma shugaba Buhari zanga zanga a kasar nan akan matsalolin tsaro an yi a Sokoto har nan Abuja an yi mutum yana ira bebe labarai jiya in kana jin yan zanga zanga wanda aka hirarci matashin a Kano yanda yake bayanin abubuwan da ya sa suka fito zanga zanga kuma ka san gaskiya ya fada wanda ya saurari Ordinary Ahmed jiya bayanin da ya jiya jiya juma'a kenan ko akan matsalan kasan nan irin yanda ya fada abubuwa kusan da bacin rai ma ka san da abun da ya fada gaskiya ne yace a arewa babu wani babban guda daya babban guda daya wanda zai magana da yawun mutanen Arewa babu shi ko akwai waye zai zuwa Arewa magana da duk mutanen Arewa su ansa akwai shi mutum ɗaya ne shi ne Buhari kuma shi baya yi ko gidansa bai tsawatawa billahi alazim ba magana wai da ko ka tambaye wanda suke gidan suke harka a gidan ko iyalansa bai tsawata mu dan an yi abu bai tsawatawa ha wai shi baka yi sata ba ka bari ana sata baka hana ba me kenan ba mage ba miyau kenan ji ba wuce Allah sauki abubuwa da dama yanzu ana maganar cewa yan sanda ba za su samu kudin November da December ba ko ba ka ke faɗa ba amma kila an ci an fara biya an so biyan su ko da yake an ji surutu yayi yawa ko ba yan sanda kawai ba ba wani bayani ba ka gani ko a wannan lokacin Jonathan da muna neman san surutu akai ko ba ka bani ina lokacin Jonathan ne an dinga surutu kenan akwai ko wani ne wanda ba shi ba da akan wannan zai kare a dinga hudu ba ana wai alqunut din da aka dinga yi yanzu ba za a yi ba kenan shi sara mun da mu dinga wahala Allah sauki wa alaikum salam sani na sani wallahi wasu sun sani maganar shi gaskiya ne billahi azumu isu malaman sun san halinsa tun da can sun san halinsa amma tun da yan abiyari ma na sha kida zamani ya zo kowa matasa kaza kaza su ma suka bi kawai don a tafi a zauna lafiya amma wallahi wa'insu sun suka dage akai cewa kawai kaza kawai a rashin uwa yake uwar daki amma dama haka yake kullun na faɗa aka zo magana ce dama haka yake dama haka yake ko da can da aka yi mulkin soja dadi aka ji ba wahala aka sha ba waye karye mutanen Arewa ba shi bane karye mutanen Arewa aka yi wani tsari gurbatacce da kudin ka abu huka zo banki babu dama ka canza shi kana kai asarin kudin mutun nawa ya haukaci a lokacin mutun nawa ya karye kuma yanzu din ma abin da ke faruwa kenan Allah sauki in za ka faɗi gaskiya ko mai ta kaja maka kabiya sai mu gode Allah shi kaɗai dai shine sarkin gaskiya ya mallaki dukkan talakai na kwari da tudu da samaniya in za ka faɗi gaskiya ko mai ta kaja maka kabiya ko wani ya ji daɗi ko bai ji ba ko in dai abin ka faɗa gaskiya ne ba sana ma abin na gidajen rediyo da TV kana buɗe labarai za ka ji gaya nan kaza kaza ke faruwa hankalinka ya je kutanta mana me kuma a ciki abu ne a fili ba wani abu ne da kai ka faɗa ba abu ne da yan jarida in aka ce an zo a je a samu yan jarida mana a tambaye su ina suka samu magana to a to ila za ce mu ba can make ba amma ka samu mutumin da ke yankin wani abu duk ba faɗa ba irin wannan ne na mutum 40 a kona da wa ake faɗa fa a ce a shiga masallaci a kama matan aure da ƴan mata da ƴaƴansu a shiga masallaci a masallaci a yi zina da su a kashe na kashewa a yi saci na sata duk fa a wannan karan akai fa kai ka san arnancin da ake a wannan gwamnatin to ko za mu rin fir'auna wallahi ba a yi shi ba fir'auna
ka san shine dinga yanka jinjiraye ko kuma kun san manufar shi na yanka an ko amma shi jinjiraye eh dinga yankawa don wata manufa an gane ko kuma a iya kididiga cewa mutum dubu kaza ko jinjiraye dubu kaza yanka haka shi iya maza yake yankawa banda mata banda kuma iyayen su to yanzu ka kalli arnancin da ake yi wannan fa ya kai wannan mutum 40 koda ba aikon ba kan wa'ansu abubuwa ya kai a ce idan mutum a wata duniya yake shugaban kasa ya ji wannan labari duk abin da yake bari ya dawo mana nan wani abu ya faru a Faransa shugaban Faransa na inda ake taron duniya na shugabanni wani abu ya faru a Faransa wuce koma Faransa ne yi kun san da shugaban Faransa ne ba wani mutum ne mai mutunci ba kowa sani amma yake su kullun suna nuna cewa su masu kula da al'umman su ne yanki abin da yake kuma yaje ji me yake tafiya me za a yi kwana naka ainin kashe commissioner a Katsina a gidansa aka sanya shi a tole aka rufe sai dai kusan kwana uku ko hudu ko biyar aka gano shi ne Buhari yace yayi Allah wadai da wannan abin Allah wadai a Katsina fa commissioner nan kana tone shirme kuma dutsen sa ya gama mulkin arewan zai koma zauna ba Lagos ba ba Enugu ba Anambra ba ba Kalaba ba arewan nan zai koma to ya gama ya bari arewan ta gama lalacewa mu ga yanda zai koma zauna Allah sauki arya'u ya ba hasu fi maqamai shiriya yana bincike akan abubuwa biyu ne al-muqamul awwal matsayi na biyu a na farko fi hukumihi game da hukuncinsa mai hukuncin riya fa na qulu sai mu ce arriya'u min ash-shirkil asghar ita riya na cikin karaman shirka fa qala sai ya ce la'anna al-insana qasar bi ibadatihi ghayri Allah dan shi mutum yayi nufin ibadansa ga wani Allah wanda kuma ibada Allah yake wa wa qad yasulu ila al-akbar sannan yana hakika na iya kaiwa zuwa ga babban shirka din kanka dauka da an ce maka riya karamin shirka ne kace iyani a'a ina iya kaiwa ga babban shirka an gane ko fa qara masalan bin al-qayyim li shirkil asghar hakika bin al-qayyim al-jawziya ya musulta ma'anan karamin shirka fa qala yace misul yasirur riya misalin karamin riya wa huwa yadullu ala anna riya'a kathirun wani na nuni akan cewa riya yana da yawa kad ya hasulu ila al-akbar ce zai iya kaiwa zuwa ga babba dan da kadan ai laraba suna cewa bil qalil yubna qayra hushahu da kadan tsuntsu ke gina shekansa da kadan yau ya dauko tsinke daya ya dauko ciyawa daya ya dauko daya kawai kaga sai ka samu ya hada gidansa ya samu ya zauna da daddayan nan zai gina gidan to kana ganin riyan karami ne kana tara sai ya yawa sai ya zama babba al-muqamu thani matsayi na biyu fi hukumul ibada a hukuncin ibada idza qalaqaha ar-riya idan ya cudanya da riya ko da ya cudanya da shi wa huwa ala salasati awjuhin to wannan ya kasu zuwa kashi uku yana da fiskoki guda uku al-awwal na farko ay yakuna al-ba'isu alal ibadati mura'atin nas ya kasance ainihin mai yin aiki yana game da bautan Allah yana yi ne kawai da mutane su gani su fada min al-asli tun daga asalin ibadan da ma ya kulla niyya ne dan a fada a ce yana yi shine asalin niyyarsa kaman qama yusalli min ajali mura'atin nas kamar wanda ya tashi yana sallah dan mutane su gani su fada wala maqsudu wajhillah bai nufin neman yardan Allah ba shine manufansa ba fa hadha shirkun wannan shirka ne wal ibadatu batila kuma ibada sabatacciya ce asani na biyu an yakuna musharakan li ibadatin ya kasance yayi musharaka tarayya a cikin ibada fi asnaiha a tsakiyar ibada bi ma'ana ay yakuna lahamilu lahu fi awwal amrihi al ikhlas lillah ya kasance farkon abin da yake dauke da shi a farkon al'amarin sa shine don Allah zai yi wannan ibada
suma yatsarawun riya fi asna'il ibada yana cikin wannan yanayi sai riya ya kuma bijiro masa a cikin wannan ibada sai ga riya ya bijiro amma tun farko bai nufin riyan ba fa in kanat al ibada la la yabani akhiraha ala awwaliha yace idan har ibadan ta kasance ibada ce da ba a gina karshen ta da farkon ta fa awwaluha sahihun to farkon ibadan ya inganta bi kulli halin ta kowane hali wa badilun akhiraha karshen kuma ya lalace an gane ko duk ibadan da karshen ta ana a idan ibadan ba a gina farkon ta da karshen ta ma'ana karshen bai da alaka da farkon farkon bai da alaka da karshen kenan ko ne yana cin zaman yana cin gashin kansa to irin wannan ibada irin wannan ibada ibada ce wace iya abin da riyan ta shiga kawai take lalacewa to shine yace irin wannan ibada farkon ta ya inganta tun dama tun farko dan Allah ya shigo zai ibada to amma a karo na biyu sai riya ta shigo to karshen ya lalace farkon yana nan amma karshen da riya ta shigo ta lalace an gane ko misali zalika na karshe nan za mu tashi Allah ya sa mu dace don naga zamu tashi hadisi na 12 kenan ko a 12 dai zamu tashi hadisi na 12 sannan mu koma kan sharhi ko idan mun karasa sharhin sai mu koma hadisi na 12 zuwa na 13 hadisi biyu suka rage mana wanda su ne masu tsawo ko daga cikin masu tsawo zamu karasa sharhin sannan ina so a kiyaye wajen ne kan mu zo saboda mun kwana a inda ba mu abin da ba na ce mana shi mai sharhin kusan wajen tsara littafin bai bambance sharhin waje kaza da waje kaza an gane ko ya kamata ce duk wani bangare ya kasance ga inda sharhi kaza ke da alaka da sharhi kaza amma bai wani bambance sai dai ka kula in ya zo farkon darasi ya alaman cewa sharhin na darasi kaza ne to haka zai jona kawai sauran hadisan ya gaba su da wani sharhi ko wani abu da ya faɗa akai yawwa sai wajen sharhi ma sai yayi nan ba tattauna akai yawwa to haka wannan zai taimaka to da haka dole sai mun dinga kula wajen yanda ake tafiyar da abin Allah ya taimake mu
kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana daidai Allah ya ba mu ladan shi Allah kuma ya sanya wa karatun namu albarka ya rufa mana asiri ya zo da kasan mu lafiya wannan abubuwa da suke faruwa Allah mana maganin su Allah kawo mu ga ƙarshen su duk mai